maganan cewa muna cikin talauci ba mu da hali ƙasanmu kaza akan talaka fa kaɗai yake. Gwamna ba zai hana yana hawa gwamna ya odan bulletproof ta miliyan 100 kaza don kansa da 'ya'yansa da matansa ba. Ba zai hana ba, ba zai hana ya renovating gidansa da biliyan kaza ba. Biliyan kaza gyaran gidan gwamna ba zai hana ba. Amma in an zo maganan talaka ya ci abin da zai rayu, za a ce ba hali, ba a da kuɗi, ƙasa na cikin recess. Tana cikin talauci, tana cikin halin suma na talauci. Amma a bukatunsu a ɗauki hayan jirgin sama, a je inda ake so, a rayuwa na fariya da isa, a tafi ƙasashen turawan ma a nuna masu suma ba su iya kashe kuɗin nasu ba. A sauka a hotels ɗin da su ma sai sun rika ɗaga ido suna kallon ka, a ɓarnan kuɗi da